ba taba tozali da yaji idan raƙumin kai mata aka ce ka duba har cikin kuratan do tun da ka ji na kuka dole akwai ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nayi sallama kuna ta shaye na san ku dai kun wuta yaye ku dakata mu ku saurare ni banda su ne dan Allah dan manzansa Batuna shine akan ku gayu na san kuma yaya ne fa kamar kowa kuna da mama kuna da baba cikin ku na san akwai marayu kuna ta maye kusa iyaye suna hawaye an buga ganga kun tafi zabe kun dau adda kuna ta zurfe ko kun tabe nace ko kun tabe ku dakata man ku zo mu je nan ku kalli nasu babu ruwan su suna ta tilin kuna ta kilin na kawunan ku zo mu zauna ku yi tunani ko da minti kuna so ku girma ku samu canji har ku yi aure mama ta huta ke san barka ka sa albarka ka samu yara su ma biyayya in fa ba kai ba ba za yi ma ba in fa ba kai ba ba za yi ma ba kamati dini ta dana abinda ai kai shi za a yi ma in ka haifa su kuntata ma ka kasa kwanci ka kasa tashi ka yi biyayya ka bi iyaye sai ka ga daidai na kwace ku nemi naku in sun kira ku su nemi nasu dan in sun ci mu ne a kunci su ne a mulki nasu da kaki mu kwa kama a sa a turu dan haka bayin Allah in su kira mu ranar zabe mu ja jikin mu nemi sisi mu kai wa mama ta san barka ta sa albarka sai mu ga daidai sai mu ga daidai su nemi nasu mu kyala wiwi mu ajja kwaya mu daina rasta mu roki Allah ya yaye masifa ya yaye masifa ya yaye mana ama AK Baluke zauna lafiya gayu mun gode godiya wa muke waki Allah wallahi ba wani shege